Bukar kaji batun da shi Haji Kamal yake magana na cewa dalilansa kaza, to kai kana ganin jarin ta ina ka samu ta, sannan ka yarda da maganganun da yake? A gaskiya ni ina ga wannan jari magana da yake sai ka je kai wani aikin albashi zaka samu jari, wannan ba haka yake ba. Domin ni ka gani lokacin da aka yaye ni daidai gwargwado a hankali muka samu kwasoma har na dinga tattali na zo na kafa gareji na. A yanzu maganar da nake ma na yaye yara akalla mutum 3, wannan shekarar nake son ƙara yaye 2 su zama 5 a shekarun da aka yaye ni, su kansu da wasu a ƙarƙashin su. A yanzu maganar da nake ma idan na fahimce ka kowane yaro akwai yaro a ƙarƙashin sa, akwai yara a ƙarƙashin sa, bayan kai ne shugaba mai kamfani mai gareji, mai garejin akwai waɗanda su suke na kusa da kai sannan wasu suna ƙarƙashin su, wasu suna ƙarƙashin su. Na ma yaye su kawai na musu freedom suna cin gashin kansu, amma dai suna wajen na nema musu gareji ba sa waje na duk na yaye su suna kuma da yara a ƙarƙashin su. Ka dinga ce za ka yi aikin albashi sannan ka samu wani abu da za ka tallafi wai aikin hannu, a'a shi aikin hannu aiki ne na jari. Yanzu abin da nake so in gaya ma, da aikin hannu nakan iya siyan mota tawa kuma na siyar, kaga ba tare da albashi ba, kawai dai yana buƙatan ka zama mai planning a rayuwa. Tunda yanzu haka kamfani sun neme ni na musu aiki, wani kamfani a Abuja, na ce musu ya za a yi, suka ce za su biya ni albashi adadin kuɗi kaza. Na ce musu ni ba zai mun ba, don maganar da nake ma yanzu mafi karancin albashi fa ake magana a kai nawa 62,000 ko wasu magungunan suna ba za su iya biya ba. To ni maganar da nake ma yanzu every month ina cin kuɗi, kar ka sa kunji kawai dan abin da za a ci na gida. Duk watan duniya ina cin naira 150,000, 5,000 kawai maleji nake, banda kananan abu da nake siya. To ga min da aikin albashi zai rike ni. To ba ina ganin shi yana maganar inda zaka je ka samu miliyoyin kuɗi ko ɗaruruwan kuɗi ne, ko Kamal ya kake tunanin? To ni abin da nake gani shine wataƙila bai fahimci abin da nake so na faɗa. Ba lallai ne albashi ya baka jari ba, ai shine na ce kowa akwai abin da yake kallo. Amma kar ka manta shi fa aikin albashi da kake gani wasu mutane ne suka je suka tsara suka fitar da wata gogewa akan wannan layin da kake sana'arka. Da haka in ka je kai aiki da su ba iya albashin ka mu. Idan na fuskance ka a layin da yake kai na makanikancin, kwarai da gaske za a iya samun kamfani su kira shi za su bashi albashi ya riga dauka. Idan suka bashi albashin shi abin da yake kallo iya kuɗin da zai mora. Yanzu shi a matakin da yake ba za mu ɗauke shi mu ce a ƙasan nan ya fi kowa iya wannan aikin ba. Su kuma wancan ko da ba su kai shi iya aikin ba suna samun kuɗin da ya fi nasa. Ta ya zai ɗaga ya je wancan wajen? Idan ya je ya aiki da su akwai dabarun da zai koya, abin da muke kira experience. Ya ƙaru da wannan. Ga kuma kuɗi ya samu ta dalilinsu. Yana wannan kuɗin ya kuma ga wasu kayan aiki da shi baya amfani da su. Me zai wannan ba zai taimake shi ba? Zai je ya samu wannan albashin nasa kamar yadda ya ce yana buƙatar planning. Idan ya samu wannan kuɗin ya zo ya sai wannan kayan aikin ya dawo matakinsa, zai zo ya dinga kafaɗa da irin waɗannan. To amma suna maganar kamar batun mutuwar zuciya aikin ma albashi yake janyowa a cikin matasa. Ya kake wannan batun da kuke yawan magana, kana ganin abin haka yake kawa? Ne gaskiya abin haka yake kawa, domin a kullum shi mai aikin albashi in ya kana aikin hannu yana ganin ka ne kamar kawai kana aikin wahala ne, wannan kuma wanda ba haka yake ba. Bari tuna ma wani abu, na taba shiga wata jami'a zan yi aiki, so ka san yanayin kayan mu, duk da dai mu wasu suna kokari su wanke kayan su in yayi dauda dan ka dan yi tsafta duba da yanayin da kake mu'amala da mutane. Ka fahimta? Tunda yanzu ka kan aiki na ma'aiki zan bayar a wanke mota ka kan sama da ti ko wani abu. To da shiga jami'a zan yi aiki, wata student ta to haka, to kawai sai ta dinga ganin kaman ita ai duk dalibi in yana karatu ganin kai in kana sana'a hannu kawai kaman kai ba wani abu bane. Ni kuma sai nake kallon to ai ita yanzu misali kan ka gama karatu ko ta gama karatu ta karbi certificate ta tafi neman aiki, ai ja ne yanzu a ƙasar nan in baka da hanya ko baka da wani nawa ne ga sanan sun gama digiri suna ƙasa, kan ka gama wannan nayi gida nayi fili nayi mota nayi jari, me kuma kake nema a wannan? Su aikin albashi da kake gani maganar gaskiya mutuwar zuciya ce, kawai ka tashi ka taimaki kanka. Shi yasa muke wannan maganar, saboda aikin lokaci ne. Ina ganin akwai wata gaba da ya dauko, ina zuwa kafin ya tsallake gabar ya kamata a tsaye da shi kafin mutum ya gama karatu ya yayi gida yayi mota yayi, da Allah kai mun makin din ta zamu nayi makin din ba matsala, kai makin din ta zamu dawo. Nayi makin din wanda kana ji shi wannan abin da nake gani ya kamata mutuwar zuciya ce. Saboda shi aikin albashi ko kamfani kake ko gwamnati kake wa akwai lokaci za ka zo ka ajiye, dole za ka yi ritaya. To yanzu ishu din in kai ritaya fanshan kama yanzu nawa ne za ka sun yi ritaya, amma ƙarshe muna da su
abokanmu ne aminanmu ne wasu amma mukan tausaya musu saboda wata mutum magana ya da ritaya kace fulani ya haƙuri yana so ya dira ya haƙuri akwai lokacin da mutum zai ritaya sai ka tausaya mai saboda mutum ya ritaya fanshinsa ma ya zama aiki wani ma har ya ritaya wallahi a gidan haya yake kai wani abun da kake bashi a wata ba zai ishe shi ba na gaya ma ni fa ina cin 5,000 yanzu akwai wanda ma'aikacin gwamnati ne yana ɗaukar naira 100,000 misali yana ɗaukan 100,000 amma wallahi ba zai ishe shi a gidansa ba wani in za shi makaranta koyarwa ko wani abu wallahi a kafa zai tafi so shi yasa na ganka hanya na to ko a babur ko a mota muddin zuciyata ta ɗar samun kana tafiya zan iya rage ma hanya saboda gani nake kamar ma'aikacin gwamnati ne kai ana ma salarin da ba zai ishe ka a wata ba ka fahimta to shi yasa nake kallon wannan aikin mutuwar zuciya ce ni ko yanzu da izinin Allah insha Allah na san ko na girma yanzu ka san aikin mu sai dai rayuwa da mutuwa ta Allah ce aikin mu zaka tsufa ka fahimta akwai lokacin da zaka maka gangaro zan ƙara so dai nan gangaro. wajen kokarin kai kare ba za ka iya yi ai ba na san ba ba ta- wannan magana ai ina zuwa za ka gangaro ai wajen training kake ai ka riga ka ƙara gama ko? faɗar wancan ka gangaro inda nake so. zan sauka ai so nake in sauka in zo ma inda za a zo yanzu gareji nawa zaka je za ga mai gidan yana gefe kawai abin da zai tashi ka yi kaza yi kaza yi kaza kuma abin da nake so ya fahimta shine kullun kai yara kullun kawo ma ake yi ba ga bai shin kana ji wayannan yaran za su kauce ne ko za su kare to kamali ya Kuma abin kullum yake da kare gaba ne kana kana ji? tare Yau, yara. wato kana ji Eh. waccan maganar da ya ta kafin mutum ya yi makaranta Ya gaba, ya yi kai waye, kayi shi gidan ya ka yi kayi. gida ya yi mota alhamdulillah amma bari in gaya maka wani abu su wancan yaran da kake ganin suna makaranta ko suna dreaming aikin albashi ko waye waye ba wannan bane ba ai ko sana'ar da za ka yi ai sai ka bi wancan layin in kana so ta inganta sana'o'in mu na hannu nawa ne suka mutu gaskiya ne. suna da yawa nawa ne suka mutu me Suna da yasa yawa. saboda rashin makarantar ne ai rashin makarantar ne akwai manya-manyan mutane a duniya da suke zuba jari a sana'o'i mutanen mu Gaskiya ne. abin takaici ba su da ilimin da za su yi lissafi su tsara su fitar da komai yadda ya kamata akwai shirye-shirye da business ake plan yi din da waye duk idan ma- ka bani dama zan faɗi sunayen shirye-shiryen ba idan na tallata musu ba dan saboda in kafa hujja da su kaga akwai Lions Den in ka je ka kalla akwai Dragons Den ka je ka kalla To. a Lions Den na Najeriya da ake yi yan kudu ne suke ci me yasa saboda sun je makaranta sun iya lissafi sun fitar da komai suna zaune masu zuba hannun jarin da calculator a hannunsa suna lissafawa sai mutum ya gaya musu sana'a ce ta gida fa akwai wanda yake yin taki na gida suke tarawa suke sarrafa shi su mai da shi takin zamani wallahi ba makaranta suka koya ba da na gan shi dan Kano ne shi kadai na taba gani dan Kano ban sani ba ko wasu sun je amma shi na taba gani dan Kano wallahi da ya lissafi in baka je makaranta ba za ka iya ba wannan idan ya kilikin ba gida da mota zai siya ba sai ya yi kamfanonuwa mai sana'ar hannu bai je wajen ba da haka karka kafa hujja da wannan abu na biyu Karka kafa kuma hujja. kayi maganar ritaya ina zuwa barin sauka Ina kayi jin maganar ka. ritaya Eh. ai a duk wani abu da ka sani akwai ritaya har a sana'ar hannu abin da nake so na tunatar da shi kenan a sana'ar hannu akwai ritaya idan gini kake yi akwai lokacin da karfinka ba za ka iya wannan ginin ba ka gaya mun sana'o'in mu na hannu mu a nan arewa zan yi wa misali da arewa saboda a nan muke rayuwa ka gaya mun wasu sana'o'in hannu da ake muka tanadin idan karfinka ya kare wani abu da zai rike ka wacce sana'a ce akwai sana'a wallahi babu ita a gashi da zai faɗa Akwai akwai zan gaya wace ma. ce gaya mun Akwai. kuma ka gaya mun tanadin da ake wanda zai rike ka me to gashi da dai Ɗayan ba da gaya bakar ma zai akwai. faɗa to wanne ne yanzu kamar sana'ar mu eh dole za ka mata tanin da za ta rike ka to ai na gaya mai yanzu kaya yara yanzu kamar ni mai gidana kaga girma yake kuma kulle yana aiki duk abin da na zama a rayuwa dole zan taimake shi ko da yana Wannan ba aiki hujja ko bace. ba a Wannan ba hujja hujja ce bace. na farko kenan ai ka ce ai in baka ai zan dan baka adam is ya haƙuri. dynamic yana sauyawa Ya ba haƙuri. za ka dogara dan ka Ya koya wa haƙuri, sana'a ya ka ce haƙuri in in ka sauka. tsufa Ai shi abu zai ne yana na magana baka. ne, Ai ka yanzu ce na ba baka. hujjoji Ina kamar na zuwa, baka je ne ko zuwa, ba je ka ba zuwa. sai ka jira in baka To mu je rago zuwa dai. bayan yara da Sai kake da lokaci. training kaga ɗaya kenan sannan na biyu wannan aikin kar ka ɗauka iya ƙarfin ka kawai zaka sa kai in iya ƙarfi ne akwai wanda suka fi mu ƙarfi ai je su sa su yi mana ilimi ne shi ma kwakwalwa sai ka je makaranta ka Kwarai da koya gaske. kuma shi abin da ake nufi da ilimi ko kana zaune zaka koyar da shi kwarai da gaske wannan haka yake Haka kuma dan Allah ma Sannan- cewa ya hikima haja ce ta mumini duk inda ka ganta su ya ka dauka gaskiya ne Yau, da haka to ilimi sannan zai iya sannan abin da zama nake so ka komai. fahimce ni abu daya ba zai zama shi yasa kullum nake ƙara tunatar da mutanen mu muka je mitin ba zai zama kana aikin hannu kawai ka tsaya wai kai kullum kana samun kuɗi kana kashe kaga ɗaya ne da mai aikin albashi kaga wannan abin da kake faɗa ɗaya ne da mai aikin albashi shi yasa nake so ka taho ka taho ma da kake ba za mu haɗu ba to ina jinka ai mun yi haka da to kai ina jinka ka san me dalili je zuwa ya kamata ka zama kana planning eh kana sayar da kaya duk abu ɗaya kake ba aikin faɗa albashi bane tsabara Aikin yana albashi magana daban. yana sayar da kaya spare part spare part yanzu ga diwa Waje zuwa. mutanen mu zaga sun bude shago suna sayar spare part haka mai albashi a'a
ba sa bashi nawa ne ba su da shago ga mun masu sana'a nawa ne ba su sai su faya ya fanka hakuri to ina ganin kamar da ka bashi yadda bai cin abinci ba ta ina ina zai samu to jari ina da ganin kama kamar yadda waje hira ya da ta dau danganta da albashin zafi da kake magana ai albashi suna ya tara albashi da kake gani suna ya ka tara dau majority yanzu majority mafi kananu wanda ake biya albashi su suka fi gwara ma mai aikin albashi akwai fansho amma kai in kana yanzu sana'a pension baka da fansho yanzu pension kai ritaya ga yamin yanda yake fito ya danganta to yanzu dai ina ganin wannan hirar dole zamu Watan dake ta kasan- saboda yanayi na lokaci amma kuma na san me kallon mu zai so a tattauna Wallahi. sosai akan wannan kwarai da batu. gaske da gaskiya ne fatan magana kai Haji Kamalu da Haji Bukar idan mun gayyace ku sati mai zuwa za ku Insha samu ku Allah. amsa gayyatar mu insha Allah za mu Saboda amsa. za mu Insha faɗaɗa Allah wannan dai. maganar. insha Allah to ba su kallo ina ganin sai dai mu ce mu tara a kashi na biyu na wannan tattaunawa da muke musamman akan yanayin albashi da sana'ar hannu wanda kowa yana ganin yana da hujjojin da ya dogara da ita sannan za mu iya tattauna tare da mu da ku a kafafen sada zumunta domin mu ga inda ra'ayoyin masu kallon mu ya fi karkata da fatan za mu kasance sati mai zuwa insha Allah ma'assalam